Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. A wannan channel ta mai albarka mai suna GZA TV. Fatan kowa yana ne lafiya. Za ku ga video namu na yau ba komai bane. Face wani dan karamin wani dan seti. Ko zan ce wani dan seti majority su da yawa zaga wasu za su karba wayoyin mu ma zaga mutum ina karba wayanka farko abin da zai fara tafiya zai je ya shiga maka kamera ya doka maka hoto ko komai zaga wasu ba su haka to abin da zaka yi nan shine don ya kasance kai baka son haka zaka je Play Store ana yanda an saba dauko yadda an saba dauko application sai ka rubuta kamera block camera block ka shiga kamar haka aku din yakuri saboda network ka ganin bai kawo ruwa amma gashi nan dai nana shine wannan to wannan zamu amfani suna nan diyo ka zo kamar haka kamera block to wannan don ka zo kamar haka to ni na riga na yi downloading na shi ka download na shi ka shiga open ka shiga open I'm sorry ka shiga open kamar haka yanzu kai haka ka kulle camera is blocking bari ku gani mu gwada agani kungani aga kaman kamar yana da matsala ne bara ta ayyo amma me idan ka zo sai ka shiga haka in ka zo in kai zaka dauka hoto sai ka shiga ka bude haka bari ku gani to na cire shi yanzu ne kungani to aga ne dai kungai da yake to daga nan sai ka samu ana iya sa mata ki in ka ga dama ka sa mata ki saboda tsaro idan bidiyon ya burge ka kai kokari kai mana sharing nashi kuma ka dinna mana subscribe mun gode